Yawwa, jiya ban baka labari ba. Ka san nan wurin bayan gidan Alhaji Lawali, nan wajen sabon layin. Jiya na biyo nan na dawo kawai sai dai kaga mutum ya haifi cikin kangon gidan Alhaji Lawali yana wani abu haka. Ina ga sai dai kaga mutum ya zo ya so wasu ƴan kwalabe ne za ka ga mutum ya zo da su ya ɗaga ran kawa ya tafi. To shine ni zo in faɗa ma ina ga ka san dai da ganin ana ci da kwalaben nan ba banza ba. Ai ni ma babban abin da ke ban mamaki kenan. Ba so guda ba sai in ga wasu na haifuwa da ƴan kwalba ta ba yara magani. Sun zo suna sha, ka san Bahaushe bai sai abin da zai faru. Ya za a yi Bahaushe sai abin da za a kware ya to. Baka jin za ka ga duk wanda ka ga sau sai ka ji wani ya hito ya ce yau ai ne rakan ce ta yi aiki. To shine ni ma ni so in je mu sai abun nan mu gwada irin aikin da take. To ran nan da na ji wani ya so ta yana wai ƴakken ya kai da ko a ba mu labari wallahi gwara mu ji. Duk wagga maganar ma mu batta. Mu ji kawai mu tashi mu je. To, wani bai ga shigo kunan ba. Ai ba wanda ya ga shigo. Amma dai ku bakin zuwa ne nan ko? Mu bakin zuwa ne saboda mun ga wasu sai ta suna waɗin ƴan Colombia ta hinko. Shi ne mu muka tafi mu ma mun zo a ba mu ƴan Colombia da ƴan Colombia. Wannan ita ce ƴan Colombia. Wannan kuma India. Wannan Japan. Wannan kuma ƴan Korea ce. Ni a bani ƴan India. Ƴan Colombia za ka bari. Ita ce Colombia. A raga mai aboki ne. A raga mashi za a kama. Wanda ya gani su gani ina da sigari mara na